ni dai kai ne garkuwata, muradin zuciyata, madubin rayuwata, annabi kai ne garkuwata, warrakar zuciyata, annabi kai ne takamata. Farko na sawo da sarki wanda ya tsarar rayuwata, alalimu Allah mai jin kai kai kake ba da gata, baiti ne zama wanda ka zaba sai diya babinta, ta kamar duk halitta kuma gata ga dukkan gata. Annabi kai ne garkuwata, muradin zuciyata. Yi salati gun masoyi wanda ya tattare sifar girma, wanda shi kadai ne ya rayu cikin siffar isa da alfarma. Yi salatin ba iyaka dan kadarin isar saban himma, in yo yaban zuciya ta yi shauki cikin yawan girma. Sarki ka tsarkake mun ruhi ka biya mun bukatuna, kuruciya ta rayu da kaunar wanda na fi so da kaina, sannan idan rayuwa ta zo karshe cikin makwancina, ka shigo ka haskaka mun dan Fadima ya gurin kaman zona. Annabi kai ne garkuwata, muradin zuciyata. Duba ni na yi rauni, ni yaro ne ina bidar girma, girma so da kaunar ka da halayenka ne cikar girma. Mai gida na masu alfarma, a taskar ka ni nake nema, in dai na nema ka sa hannu na san kana da alfarma. Annabi ni dai kai ne tunanina, har cikin zuciyata banda kamar ka ya murabbina. Soyayyar ka ce ta zamto aiki, ita ce ta ratsa ruhina, kasantuwa ta da kai ni dai shine cikar muradaina. Madubin rayuwata, annabi kai ne garkuwata, ka dube ni dan sirrin kaunar diyar takabinta. Uwa ga duk tsarkaka su ne jini na annabta, ahalin nubuwa ka ji jinin da bai wulakanta. Annabi kai ne garkuwata, muradin zuciyata. Ni dai shi ne abin nufi na ku shaida ko a ranar kiyama, Allah ka shaida na zaɓe shahararren da zan koma. Ya Allah ka ƙara dora na kan hanyar sakar nai na dama, ina ta roƙon ka amsa min Allahu ya rabbu nima. Assalamu alaika dan Ali na da Abdallah ina nima. Assalamu alaika kira ni da kanka in yi so nima. Salamun alaika kana yi na sani kamun nima. Salamun alaika mumiddil kauni ka tsayen nima. Annabi kai ne garkuwata, muradin zuciyata. Shi ne al'amin gun aminci an shaida da shi amintacce, makiyansa ma sun kira shi da wannan suna amintacce. Dan Hashimawa jini na Qurashawa ni shi nake zance, me zance da zancen ilahu shi da shi suke zance. Ya me Umar Gali ta kasan na lafiya tsarkakakke, me Abubakar da Usman mazaje masu himma da gaske, suke raban dukiyoyinsu sun rike shi mai haska haske, sun so shi so ba na wasa ba sun rike shi da hawan kake.
IBM on the mix. Madubin rayuwata annabi kai ne garkuwata, warrakar zuciyata annabi kai ne takamata.